Press up the record. So juna a domin rashin hadin kai ya sama illa sanadin hakan ga jahilci ne mana kanta Allah ya Allah ya Allah hadakan yan arewar mu so juna a domin rashin hadin kai ya sama illa sanadin hakan ga jahilci ne mana kanta so da gogo na babu kasala da dani hikima kana hadi da hazaka da ilimin da zan iya sai da maka salla ubangiji na rusuna na roke ka sare ni kar na hallaka gun neman daula ina tawassali da yawan sunayen ka kaji kan Abubakar ladan bawan Allah Allah ya Allah ya Allah hadakan kan arewar mu so juna domin rashin hadin kai ya sama sanadin hakan ga jahilci ne mana kanta Allah da to dubu na salati gundaha manzan ka shugaban bayi mai ceto na me darajar da kaunar sa ta san mini tsani da ban sane aiki na safe da rana da ahali sahabban sa gaba daya jimla da kaunar su a ruhi na aini ka kwana idan mun biya da kaunar su a sana a tsani sai ya bi na har isuwa bayan raina sanai batu na ciwon da yake min kuna ba ilimi gare ni ba amma da fasahar baiwar da al'umma za su fahimci batu na lalle arewa an gama cutar mu haƙiƙa tun daga uwa da uba izuwa kaina a talauci da rashin ilimi dai muka gado musabbabin hakan ba ma kaunar juna Allah ya Allah ya Allah hadakan kan arewar mu so juna domin rashin sama illa sanadin hakan ga jahilci ne mana kanta ba tallafan ba ba mai halin ba ku gane kowa yana da laifin sa iya nazari na amma talakashi ne kasa kowane sa'i domin cikin uku ba kullum ya ka kwana shi babu ilimi haka ƴaƴansa su tashi cikin duhun kayan gada ɓacin juna a ga matsala ta yau kullum ta dame su wajen biƙar abinci da ha'intar juna farko da ya yi mana kanta ana batun abinci da kayan masarufi wa yake tunanin tafiya makaranta neman taro ya gama bata tunaninmu daga kan maza izuwa har ƴan mata a haka ne muke tafiya wannan ƙarniya cikin wanga mugun yanayi na kazanta Allah ya Allah ya Allah hadakan ƴan arewar mu so juna domin rashin haɗin kai ya sama sanadin hakan ga jahilci ne mana kanta arewa matasa ba ilimin addini dan na zamani domin yayi karanci arewa ba tsayayyen wutar lantarki gashi al'umma sun matsu babu abinci arewa babu komai in banda talauci da rashi na kaunar juna da kusanci arewa babu jagora mai adalci na bugun gaba ne iya kau mana gunci tuli na hujjoji nan a gabana kadai ya makoci bai gane makocinsa saboda babu tausayi da fahimtar juna makocinka ya san zaka kwana da yunwa amma ya kau da fuskar sa kowace rana ai ko ta nan shedan ya gama cutar mu ta kai ga innuwa zafi rana kuna
suna Allah ya Allah ya Allah hadakan dan arewar mu so juna gobe rashin hadin kai ya sama illa sanadin akan ga jahilci ye mana kanta baya arewa muna kaunar junan mu an shaida haka kafin zankan turawa a lokacin ana bin sharuɗan musulunci bisa ka'ida ba zaluntar kowa ban a tashi ta kai mu ga samun yanci lokaci na mulkin su ta fawo balewa bayan su duk da an gama yin juyin mulki kafin demokarasin nan ta gama tsayuwa tarwa tsewar rayuwar talakawa a wasu mukaruwanci wasu harkar zata shaye shaye ya gama zata gidan kowa a haka za mu tashi da tarin jahilci har mu cin masa'in mu zama togawa a domin na samu sassauci na daɗa yimma a nake tare da waka ba sassautawa Allah ya Allah ya Allah hadakan ɗan arewar mu so juna domin rashin haɗin kai ya sama sanadin akan ga jahilci ye mana kanta da in zama sarki mai rawanin zalunci ware in zama ba wannan margata da in zama malam mai ilimin ha'inci ware in zama mai sharar makaranta da in zama jagora marashin adalci ware in zama tallaka mai kaskanta ta yadda ba a yi mini shaidar zalunci daga rayuwa har bayan mutuwa ta Allah sanadin akan